har yammacin da babu ni, za a yi sakar da babu ni, lalle watan wata rana zan yi sallama da ku bayan sallar isha'i sai da safe sai da safe, safiyar da ba za a yi ta da ni ba kenan. Lalle watan wata rana za ka yi mana sallama ka ce zan je in dawo, dawowar da ba da kai za a yi ba kenan, ka iya cewa sai da almuru, almurin da ba da kai za a yi shi ba, an yi la'asar da kai amma ba a yi magana tare da kai ba. Salloli biyar ya kamata ka samu a yi ne, amma ka samu uku ragowar.